Sirri na baƙar mallaka, sirrin kirange na kafe mutum a tattare da kai. Ka tsaya ka saurara don dole sai ya amfane ka. Wannan sirri shine muke kiransa da bita zaizai ko kuma in ce mallakar zuciyar mutum. Ka mallaki zuciyar mutum ba wai ka mallake sa ba kaɗai, ka mallaki zuciyarsa ta yadda za ka iya faɗa masa duk abin da kake so a tare da shi kuma ya bi ka kuma ya yi maka da izinin Allah. Imma soyayya, imma tsakanin aure ne, imma tsakanin kai da wani ne ko mai gidanka ko tsakanin ka kai da wani, kana so ka hau kansa ta yadda duk abin da ka ce masa kawai wannan abin zai amfani da kuma zai maka duk abin da kake buƙata a rayuwanka. Ba ka ma tambaya ba zai riƙa yi maka bare ka buɗe baki ka ce wane yi min kaza to fa sai inda ƙarfinsa ya ƙare da izinin Allah. Wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi. In ma ba ka da mutanen da za a saka sunayensa a ciki za a iya sa annasa na kowa da kowa kenan. Duk wanda ka tunkara da abu zai maka kuma zai ji yana son ka. In dai farin jini kake so na a so ka na a yi maka abu na rayuwa to da izinin Allah wannan sirrin kat ne. In dai aka yi shi da izinin Allah yankan wuƙa ne an yi an gama da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan mai buƙatar mu gabatar masa da wannan aikin to mutum ya ɗau lambar mu in sha Allahu. Ko mutum ya kira mu ko mutum ya ɗau lambar mu ya mana magana a WhatsApp in sha Allahu don mu samu ƙarin bayani daga maudu'in abin da yake so. In sha Allah mu gabatar masa da wannan aikin da izinin Allah kuma ya samu biyan bukatansa alfarmar manzon Allah. Domin wannan sirri da kuke gani in sha Allahu shi ne kat in sha Allahu ta ɓangaren irin waɗannan abubuwan mutum zai ya riƙa wulaƙanta ka ko yana nuna baya yin ka ko baya tare da kai kuma duk wani abu ma da zai bijiro a tare da kai baya buƙata ko kuma baya ƙaunar ka da wani abu in sha Allahu. To in dai aka yi maka wannan aikin to an gama. Masu buƙatar neman sa'a ta ɓangaren haƙar zinare, masu buƙatar sa'a ta ɓangaren kasuwanci, farin jinin kasuwa, farin jinin ka tsakanin ka kai da wani, ko wani abu kake so amma ahali ko kuma iyaye ko wani abu sun hana ka kai kuma abun nan yana da alkhairi kawai dai yin sa ne ba sa so ka yi to da izinin Allah ko kuma wasu kana yin abu suna lalata maka. Kana so in sha Allahu ka tsaya da ƙafafunka a kai Allah kuma ya taimake ka ya biya maka bukatan da kake akan wannan abu da izinin Allah. To wannan aikin shine. Ina mana fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahdi har kullum. Abin da ya sa muke faɗa suna mu kuma ba da lambar wayar mu domin wasu za su iya ɗaukan lambar mu su yi amfani da ita wajen su ga sun je sun cimma wani abu bayan ba wai aikinsu ba ne ba. To saboda haka a kula da 'yan damfara, 'yan masu 'yan bani na iya masu ɓata abu in sha Allahu. Amma duk abin da za ka gan shi ana yi ko kuma samtin makamantan haka to akwai shi a gaske. Na gaskiyan ne suka ɗan yi ƙaranci. Shiyasa a ko da yaushe muke cewa to fa a kula, a kula, a kula. Domin kada ka je mu muna cewa mu ne Sharif Umar Mahdi wani ya ji shi.